Wasu makwauta ne guda biyu abokan juna, Jibo da Tanko. Jibo mawadaci ne, Tanko kuma talaka. Wata rana Jibo ya tashi yin kyauta, sai ya nemi shawarar Tanko yana cewa, Malam Tanko, kyauta nake so in yi ma wani bawan Allah talaka. Menene shawararka? In saya masa gida ya tashi daga gidan haya, ko in saya masa mota ya rika jigila yana neman abinci da ita? Tanko ya ce, Alhaji ka san talakawa fa ba ya iya musu. Kawai ka bashi naira 10,000 ya ja jari. Jin haka sai attajirin ya ce, haba Tanko, yaya za a yi 10,000 ta yi jari? Tanko ya ce, wallahi Alhaji duk wanda ka bashi 10,000 bai gode ba, to kuwa haɗama ce ta ishe shi. Don haka ni shawara ta kawai ka bashi 10,000. Jibo ya ce, shawarar ka kenan? Ya ce, kwarai kuwa, ai talaka ba a yi masa gata. Nan take Jibo ya zaro naira 10,000 ya bashi ya ce, daman kai ne na yi niyyar yi ma kyautar.